To assalamu alaikum. Mun zo nan dai mu kawo sako daga matar shugaban kasa Dr. Aisha Buhari, kuma sako da na kayan abinci za a ba ma kungiyoyi masu tallafa ma jama'a, suna da yawa kun gani, kuma abin da muka kawo kayan abinci ne da ya kama daga shinkafa, gero, sukari da kuma su kayaki dai su ma dai suna zaɗi, amma wanda yake nan dai gashi ya zo nan ƙasa. Yawa. Ranka da zamu so mu ji shin wannan shine karo na farko da ina ai wannan abu dai an yi shi ya fi sau shurin masaki, kuma za a ci gaba da insha Allah. To me fatan uwar gidan shugaban kasa? Ita fatan ta bata so ta ga wani ya kwana da yunwa. Gaskiyar magana. Tana so ta ga akalla mutane abinda za su ci dai sun fi ƙarfin shi. To da irin kira kake da shi ga su wakilan kungiyoyin da suka yi? Amana ce gare su tunda sun saba da wannan taimako, kuma tana ganin yin amfani da su ita ma sauki ne gare ta samu mataimaka, tunda yin wannan abu ya fi ƙarfin ɗan adam shi kadai. Muna godiya da wannan yunkuri da take mana, domin ba yau ta fara ba, shekarun baya ma ta yi mana. Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ji kan mahaifa, kuma dukkan abin da ake nema na alheri ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Allah ya ba da ƙasar nan zaman lafiya. Maza da mata nakasassunmu suna zuwa suna karɓar wannan abubuwa, ba wai wannan shekara aka fara ba. Da me aka bayar ki? An ba mu shinkafa, an ba mu gero ne ko? An ba mu siga shi ne. To me za ku ba ta na cewa za ku isar da amana da aka dora muku? To insha Allah rabbi, kamar da kuka zo kuka hira da mu, kwa iya bin mu je ku ga yadda muke raba abubuwan nan a gaban kowa da kowa, ba wani abu ya buɗe da akwai ofishin mu da muke, kuma masarautar mu da muke abin nan, za a iya zuwa a je a gani a rarraba kowa ta gani. Wanda kake wakilta? Sunana Honorable Abdulmajid Dandawaki, Senior Special Assistant na mai girma gwamnan jihar Kano a hukumar Karota. Ina tsaya a wannan guri domin na wakiltar shugaban hukumar Karota, Dr. Baffa Babba Dan Agundi. Muna daga cikin wanda duk shekara muke amfana da wannan al'amari na wannan foundation na mai girma uwar ɗakin shugaban kasar Najeriya, Dr. Hajiya Aisha Buhari. Muna cikin wanda muke amfana da shi. Wajibi duk sanda ake karɓa wannan tallafi, farin cikin da al'umma suke yi ba kankanin farin ciki bane, kuma Allah ya ce dukkanin wanda zai bayar ya bayar daga abin da ya fi so. To lalle tana bayarwa daga abin da take so, kuma wannan al'amari da take bayarwa alkhairi ne ga wannan foundation nata da yake sauka ƙasa, mutane suke amfaninsa. Me kuka samu na tallafi? A yanzu dai mun samu kamar kimanin buhun shinkafa buhu 70, mun samu kuma sukari shi ma da wannan adadin da kuma gero. To abin da zan ce shine Allah yi mata sakaya da alheri, First Lady uwar gidan shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato Hajiya Aisha Buhari, saboda tausayin talaka da take ita a rayuwar talaka ya samu ko ba yawa, ba zancen ai 100% sai Allah. To amma ko kaka ka taimaka wa mutum, ko da ruwa ne makoɗe ka bashi ka samu lada, bare abinci. So ita burin matar shugaban kasa ta ga ta ba jama'a musamman talakawa abinci ko ba yawa su sa a bakin su, musamman watan azumin Ramadana. To sunana Amina Ali Baba Wofan Nasara, wanda aka fi sani da Baba Ari. Alhamdulillah ni nake da Baba Ari Global Foundation kuma Global Enterprises Limited. To alhamdulillah wannan dai ba shine na karo na farko ba, tun da aka fara wannan shiri na matar shugaban kasa First Lady Hajiya Nana Aisha Buhari, nake karɓar ta goma shi kuma nake raba mutane shi, ba ma iya a unguwata ba, har a wasu ƙauyukan da wasu garuruwan, daga wata jihar ma ana zuwa gidana ɗauka na bayar. Assalamu alaikum, sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Misa'a, shugaban gidauniyar Misa'a Charity Foundation. To ba abin da zan ce, wannan abu ba sabo bane ba, kamar yadda ka sani duk lokacin da ita Excellency Sayyada kuma Aisha Buhari idan za ta kawo tallafinta a Kano, mu ne muke rabawa al'umma, domin ta aminta da mu kuma ta gamsu da mu yadda za mu shiga mata da sakonta loko da sako, ba wai kamar wannan lokacin azumi bane ba. A gaskiya ba ma cika wata biyu ba mu raban kayan abinci ba a jihar Kano.